alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Sunana Abdulaziz, Malam Allah cikin shirin Kwana Chasain. Kamar da kuka gani yau akwai hotuna da suke ta trending a social media kan hotona ni da matata. So ba ƙarya bane ba? Wasu na tambaya ta gaskiya ne? Yes, ba ƙarya bane ba gaskiya. Na aure ta, mun yi aure. Kuma ni na fara sa hotunan, ko in ce ni da ita muka fara sa hotuna a social media saboda muna son duniya ta sanya mana alkhairi, ta sanya mana albarka a cikin auren mu. Nagode sosai, Allah ya bi zumunci, Allah ya saka da alkhairi. Saboda ku daina jin jita-jita. Ga magana daga bakin mai ita, gaskiya ne. Ina son ki matata. I love you. Ta bata kyan kwalliyarki, murmushi ne zai fi kyau gare ki. Na san da shakuwa gami da sabo gidan kudi lasi ya zama yau zaki bar shi. Gidan mai jinki kunki ba kamar shi, da ganin ki sai ya bada toshi. Yayi neman aure ya ka bashi, kin yarda kin amince dan yayi daidai da ra'ayin ko cikin dubu shi zaki nuna. Muhalli ɗaya yanzu za ku zauna, da gaskiya ake zaman amana, sarrukan junan kar ku tona. Ina da shawara da zalaba ku in kuka rike hakuri to za ku kwashe riba. Mai yakin aido da leshi, mai hannu da kunshi, ya mai jiki da kamshi, gidan ki ga gilashi, bikin ki ba kamar shi, dan an kawata shi, amarya sai ki tashi, angonki yayi nuni, zo gaba gare ni, ku kara min yakini, mana ku yi nuni, kun wuce wa raini, kamar ki kun sababu, kima kamar sababu, haɗin ku babu aibu, ba ku kama gaibu, ku yi riko da rabu, ku kaurace wasu